Yanta babban bango T-Boy on the Ubangida farin dubawa ya Rasulallah ka da yanta babban bango sidi kairullah. Ubangida farin dubawa ya Rasulallah ka da yanta babban bango sidi kairullah. Ya majikan bayi a ya ilahin nasul jalalu sarkin kyauta. Cikin nufin ka yau kudurar ka na sake sabunta yabo ga sidi farkon bauta. Ka buɗe shafukan da kake so na ta dubawa ko da yaushe na karanta. A kara so a zuci da baki komai garan ya zamna ma'aiki. Ka yarda na yabo ga habibal kalbi na roka da ɗai kabir ba za na iya ba ya ilahilla. Sallu ala ra'ufu rahimu ya abun bauta kai wa ainihin ramarka. Majingina wadatar bayi ya zarce zarcewa sauyawan yawa na saninka. Da sada ali na ma'aiki Fatima Zahra alubaiti ba ku da tamka. Lambaiki ya diya ga ma'aiki ya rahimatu ga wasu baki. A sada sayyada Aishatu da duka dangi du auliya war shirafa wujinin Rasulallah. Da ku wadatuwa ta wadata ya iyayen Mahmudu san ku aiki latte. Gare mudu ya zama rama ce yabon ku aya ce wanda baya so ya kurumce. Wanda baya so na jajanta wa dan wahala ainihin batun hasada ce. Wallahi sayyada sirri ce da sidi sayyadi nima ce. Mafi amintaka ga mutane cikin iyaye ba dai ya ku Allahu ya bar mu da san ku Abdallah. Gaba dai mu je mazajen Allah ya sabai ban sa ta rai kada ma'aiki. Kun yanta yantuwa ga mutane har da jinnu da da'ira ta hukuma aiki. Sirrin da ke tsakanin ku da shugaba a bar maganar tun da ke bi bani da baki. Baki gani ya kau da idanu ashabu sun bi da hasannu. Labbaika ya waliyin Allah shewa amadu aina malifan da tamka jinin shafi'ullah. Ramadan alkaulai baye bani baye na karba. Likita ta zuciya ka kula ni ka caza ruhi na a ce da su ba za su iya ba. Shehu Dahiru Usmanu na Bauchi sirri ne ba fadar rabu ka wuce zamba. Bai tafsir uba gare ni na bi banga kamar ka zahiri ba murabbi. Abulai jami maulana Allah kara kusanci gada yayi maka dan arzikin Rasulallah. Ku tashi du mu kai da ma'aiki mu jinjina masa mu yabe shi har mu dan tattaka. Ku ce da shi salamu alaika ya Rasulallah ga mu mun taho fadarka. Assalamu alaika masoyi ya Rasulallah. Assalamu alaika ma'aiki. Assalamu alaika ma'aiki. Assalamu alaika ma'aiki. Wassalatu summa salatu salam alaika bani assalam.
gashi yayi mana komai a zahiri ba adadi. Wallahi son ka alkhairi ne, begen ka ya Habib Rama ne. Abinda zuciya ta kudurta kai na kewaye go taimaka ka amshi kasidar dan ilahilla. Mun ji mun gani mun yarda da kai ma'aiki, wallahi rabbu ma shaida ne. Ubangida ga jiddu da insi, ubangidan kabu mai ubairu kai na daban ne. Mala'ikunsa ba da wanka kai ka jazu ga kadayanta mai rama ne. Mai yin rabo ya baiwa masoya, har makiyansa da babu hamayya. Ka lallahu ka faɗa mana mun gamsu ya Rasulallah, mun rike ka ba ka da tamka ya Nabi Allah. Jagoran ainihi da kai muka rayu, imamul da'ira ta masoya salihayya mai baye-baye kuma ta bayu. Ka ba mu duniya da kiyama, ka ba mu aljannar baya mai goge marayu. Da ce da mu mulki Allah dai, la sharika lahu shi ɗaya ne dai. Ka tsabtace halittun Allah, ka goge dukkan daudan mu da mun gode ma ya muradullah. Ya tajallin Allah kai kake ta mukamai ya jami'ul kulliwa. Kai ka sansansar sananin sansanin ibadar Allahu na wane dan baiwa. Yukram dan muke ilahin nas tunda na muke karabawa. Bai san sa dai ba zai tabe ba, har abada kwarai ba zai kunyata ba. Mai san rasulu kar ka tsaya kara himma, wata rana za ka ganga ba da Rasulallah. Imamu ko cikin kabari kyautuwa ta dukkan lamari. Saduwa ta sadu da ni dai na sadu da kai, shi nake fida ayi uzuri. Ba dan hali ba ba dan aiki na ba dai gajari da'iman a karan lamari. Dan Allah so nake ka kira ni, garin kaɗa nai ta tunani. Shige cikin yanayi ya da ai uzuri, duk da dai kabir soko ne kara kai ni mari. Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah, Allahu ya Allah, la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah, wa anna Muhammad Rasulallah. La ilaha illallah ya Rasulallah, la ilaha illallah ya Nabi Allah. Muke mu ganka masoyi ya muradin ba a wanke zuciyar mu da soso. Ta wuce zaton mu ma'aiki gashi mun kama a zuciyar mu soyayi na so.